da kai zauka ba za mu kasa ba muna da kai komai yana kan tsari mutumi ne amali ne sururi shugaba na kai lamuni ina son ka ne a raina shugaba na masoyina sai na kasa ya sheka hannuna wutar da ni maula ya mai sururi cikin kowai zantarsa ne marhama ke taimai filar da biyu shi ne yake da kai shugaba kai ne kai da dadi masoyi a madadi so ka babatun karya shai zuciya ta bi ka babatun baya kawanar ka ce kullum ta samu ke zaya na jaddada maula ya ba wannan da ba ya shari kai ne ashe wannan da babu kari kai ne ashe kai ba mu duk sururi kai ne ashe yi bikum da khairi kai ne ashe tilan da yayi yakini kai ne ashe nan da babu sani kai ne ashe mai ne fudoni mai yarwane wannan da ba ya himmaci mai yarwane sadakawanci wayar wane sutura da dukkanci shirya kadai da kabi shi za ka sauyanci shirya kadai a gidan sama a shashanci a gare mu ya zama baba turi ne a gare mu ɗai abin duba turi ne dalilin sabon mu samu wa zaki kane dan ya yaba ni dole on the mix.